Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'ar duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da mu a wannan gida namu mai ɗimbin tarihi, mai tarin albarka. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, subscribe, like, share, ta yadda da mun ɗora sabon asiri za ka gani ka ɗauka ka amfana da yardar Allah. Ina wanda yake so ya mallaki kuɗaɗe da yardar Allah fa amma, wanda ko harkokin sun rufe ko kuma babu ma harkokin yin, to insha Allahu ga hanya mai sauƙi wanda za ka bi da yardar Allah, harkoki za su buɗe ma, ko aikin doguwa, ko harkan kasuwanci, ko na noma, to insha Allahu harkoki za su yi buɗe, yanda za ka mallaki manyan kuɗaɗe da yardar Allah. Duk wanda yake da fama da wannan matsalar, in Allah ya yarda to matsalar ya ƙare. Ga hanyar da zai bi ya sami wannan abu. To yanda kwa da ake yi ake samun wannan manyan kuɗaɗe, za ka samu kuɗi kowanne kala ne, shi kuma wannan kowanne kalan kuɗi ka ne, tunda dai kawai kuɗi ai kuɗi. To sai ka samu kalan guda 9, sai ka rubuta masa ya Wahabu ya Razzaƙu. Kowacce takarda za ka rubuta ya Wahabu ya Razzaƙu ƙafa 12 a wannan takardu guda 9. To idan ka same su a wannan takardu guda 9, za ka je ka ɗebo ƙasan shuri, babban shuri, da ƙasa ta gidan tururuwa, babban gidan tururuwa, sai ka samu babban bishiyan tsamiya ka ɗan ɗebo ƙasar gindi, sai ka zo ka garmaye ƙasar, ka zo ka rubuta kuma ya Muminu, ya Muminu. To wannan munjaye za a yi ta sa sunan wanda ake so arzikin ya je gurinsa, za ka rubuta ƙafa 1111, sai ka zuba wa'yancan ƙasosi a ciki da aka lissafa ma. Sannan wannan kuma takardu na kuɗi, sai ka sa almakashi kai musu gutsu-gutsu, sai a samu jarka, sai a ɗure wancan rubutun. Wannan kuɗin da aka yayyanka masu wannan rubutun sai ka zuba a ciki. In ka zuba a ciki sai ka kawo murfi sai ka ɗaure, sai ka tafi ka je ka samu babban gidan tururuwa ko babban shuri, ka tona rami mai zurfi ba, wannan gadon ɗin zai ɓata gaba ɗaya, sai ka saka shi a ciki ka mayar ka rufe. In ka mayar ka rufe ka dawo gida kuma, kullum za ka yi wurdin ya Wahabu ya Razzaƙu 12,000, za ka yanka zakaru manya guda 3 kullum kwana 3. Malam wannan in dai kai wannan aiki, magana dai ake ta arziki, to kuɗi sai dai ka bai wani insha Allah. Kuɗi ba? A kuɗi sai dai ka bai wani, ba kai za ka yi ta fama da su ba. Wannan ba kai za ka yi fama da su ba. In ka riga kai wannan aiki, kullum kana yanka zakarun nan guda 3, ana gyarawa, ana ba da su sadaka, to lalle kuwa za ka sha matuƙar mamaki. Ko da aikin doguwa kake, ko aikin harkan kasuwa, ko tuƙi. Wassalamu alaikum.